a jiki in ba jini kamar kina shagwaba. Hello, mutumi na ya kake? Gaba ɗaya ka ɓoye ma ba a ganinka. Ina ka shiga ne? Ok, to ka bari zan kira ka. Gaskiya Affan, wannan budurwar taka tana da kishi. Ai duk kishin da take akan sona ne. Shi yasa bana ganin laifinta ko kaɗan. Ni ko ya kamata ka kai ni na ganta. Ko so ɗaya ne. Kuma ba zan kai ka kallon budurwata ba. To ashe dai kai ma kana da kishin. Sosai ma kuwa. To Allah dai ya nuna mana bikin ku. Mu sha rawa. Amin. Ni wallahi tsoron kai maganar gida nake. Saboda a gaskiya babu tabbas a mun aure yanzu. To wallahi dai ka daki. Dan yanzu ba a barin budurwa ta daɗe a gidansu. Gobe zan je mu tattauna da ita kawai. To Allah ya kai mu. Kai mutum.